wanda shi ya littan ya bani ruhin kauna na yaban sayyidina rasul abban nana taimakon ka nake so ka haska kan ruhi ne ƙaranin ka salati ga shugaba mai wutiri mai wadatar da ke ta haskaka min lamari alishi tare sahabi shi mata da zikiri sanya alul baitin nubuwa su Shebuti jan mu gaida kai a baitin mu fakat jiyali an taba kadiri ma shi lakajat baba bar'ama sar rasula an talmutal dole in gaida bulkutu shi dan annabi ne zamanin annabi ne mun fahimta ne ya sharifi a gidan ku kauni ke yin nazari ɗarika mana maula ya karmu bar yin zikiri duya gurin tsimuna gurin albashari sidi maula ya haruna kai jinin annabi assalamu alaikum hussin gabanin masana assalamu alaikum fataful hijab min izina sallama ta a gare ka shugaba na suna kar ka bar mu tozarta tun da kai me duka ne zamanin annabi ne tun fil azal ayi haka ne tun gabanin adam ya zo faɗin annabi ne har ila abadil abadi zamanin annabi ne a walil kalki wa akirin da sirri na sane zamanin annabi ne mun fahimta haka ne mai madina annabi ne kai nake wadegena mai madina annabi ne kai nake wadegena sallama nake ma sanadin zuwan dukan bayi sallama nake ma amsa rasuli tambaiwa sallama nake ma sirrin ilahu mai baiwa taimake ni manzan Allah ka share kukana mai madina annabi ne kai nake wadegena zuciya tana da daɗi kan ganin ka maulana yaushe za mu sadu da kai annabi macecina ga abin kamar ya zo sai na ji a cikin raina in na tashi sai na ga bai zo ba ya masoyina ya rasuli dan Allah kar ka bar ni ban zo ba kara bani sirrin tafiya cikin ka ba wani ba kuma ka ce na zo ni madina gurin ka da raba in na zo a zare raina gaban ka maulana ya rasuli ni son ka shine yana shakalbina ko ina na je kai zan ce fa ya masoyina ya muradina ban izinin faɗar ka maulana kwalliyar makaki ne kun ji ko abokaina mai madina annabi ne kai nake wadegena mai dubun mukamai sannan kaɗa ha aljashi ya madogarar kumfe kunu ko ina nashi duk abin da Allah zai faɗa wa manzan shi sai ya dilwara mai matsayi na gaske maulana babu wanda zai nema a gurinsa bai mai ba in ka ji mutum na kuka a radu bai ji ba wanda bai iso ba yana ba sa kunji zan yi gaba arzikin dukan bayi ta kamata rabbana mai madina annabi ne kai nake wadegena yaɗa kogin alfarma sanni ya rasulu mazan fama yaɗa kogin alfarma sanni ya rasulu mazan fama komai na nema kai ke mun mamu biyo ma na dawo kai ne kake yi wa mai rauni har masu ƙarfi na kawo har annabawa har da mala'iku arzikin kafa ya fi tsawo yau ma ka ƙara min sirri ne ban kaɗa mazan fama yaɗa kogin
abin kiran masoya ya farki, alamin da sirrancece jamuje mai gidana ya farki. Kai ne a wajen Allah jamuje mai gidana almadi, ba inda zan je nema ne in ga kaɗa don girma. Nan zuma bayin Allah ta ya za mu ɗauki maɗaci ne, mai kyau uban alkasim mai gida jarumi na hakun ne, mai tausayin komai ne shi masoya ku gane a hakun ne, mai arziki mai kyauta sadi kulamin jirgin alfarma. Ya da hakokin alfarma sanni ya rasu da mazan fama, kuma da in yayi ma kyauta ka sani ba ka iya ɗauwa ba, dan yayi kyautar zinare kuma na ji ai bata je ka ba. Kai zana ba ku a gurguje ne ta ya za ta ɗauka ya duba wata inda masu ma za ka gane masoyan mai girma. Shi ne yake kyautar rai har ta aljanna annabi gatana, ko da kaɗan bai gori baya rowa ku gane dangina. Kundi na sirrin Allah ne masoya ku zo mu iso gunnan kyauta da aljanna a gurin su kun san ko ba ta komai ma. Ya ba wa zakanya da macijiya har barewa aljanna, ya ba wa jakiya dutse da mara kuni a bannana. Dukanin kun duba babu mai yin hakan sai manzola, mai da dan wuta aljanna sanni ya rasulu mazan fama. Ya da agogin alfarma sanni ya rasulu mazan fama. Mai babbar fada mai gidan duka sarakai, mai babbar fada mai gidan duka sarakai. Kowa yan gada bai sarauta hakunne, mu tafa wa ubangida kalifan Allah ne, naɗin Allah inda kai wani ka ba fade ne, wani ba bai samun hakan ku gane dangina. Mai babbar fada mai gidan duka sarakai, wakilin Allah kamar ka ba fa samu ba, sarki ajiya har da yau da gobe abun duba. Ashe inda ga ka babu sarki ba mu duba, daga Allah sai kai ubangida tun kafona. Yana mulkin duniya kiyama shi ɗin ne, dalilin kuma shi da rabbana ɗaya ne gane. Basa rabuwa yan uwa walanwa a kunne, amma sai mai hankali yake lura sannan. Promotion ɗin muɗa ne ba wani ne ba, matserar bayi matabbata sirrin raina. Idan gakar sulini ba za na bi kowa ba, ma'aikin Allah ka ƙara nashe ni da ƙauna. Mai babbar fada mai gidan duka sarakai, aji kanan sai aji ka can abban nana. Ashe babu kamar kana faɗaɗa ga amina, dare ɗaya mai zaga duniya suturar raina, sanin wani matsayin ka sai kiyama dangina. Ina kuke ne yan uwa akwai labarina, ina waƙar fada ne ta annabi zaɓina, sayan da zo duniya ya haskaka rushina, sarkin dukkan kaunu mai gida jagorana. Mai babbar fada mai gidan duka sarakai, jarumin Allah kai kadai nake yi wa yabo, jarumin Allah kai kadai nake yi wa yabo. Sallama ta a gare ka kalifan Allah na, sallama ta a gare ka masoyin Allah na, sallama ta a gare ka sabon Allah na. Kar ka bar ni na koma ni ban zo wajen ka ba. Ya sadauki mai kyandiri da kyawun tsewa, jarumin Allah wanda shi nake kodawa. Ko gurin karfi babu wanda zai kai nawa, haka gurin kyawu banga wanda za ya kai sa ba. Jarumin Allah kai kadai nake yi wa yabo, ki gudu sa makiya gudu alifar rabba, baya tsoro ikiwani kun rike zan yi gaba. Ko ganin sa kadai za ya sa ka ce ka tuba, dan kwa Allah bai jarumin da za ya kai sa ba. In ka ja masa kai can ka babu labarinka, sai a karka gun har da dukkanin danginka.
baka ƙaunar Mamudu to miye guzurinka ko kiyama Allah ta shi yake yi shugaba. Jarumin Allah kai kaɗai nake yi wa yabo. Ya ma'aiki neman kashi na sanya a gaba, kar ka bar ni da kaina annabi dan ban kai ba. Ka kira ni na zo har gidan ka da shugaba, dan isasse da Fatima muradin rabba. Wanda ko a kiyama fashi yake yin ceto, banda shi ba me ba mu yan uwa mu fashintu. Ni ko dama domin sane nake ta karatu, ko rubutu in zan yi dan ka zan yi shugaba. Jarumin Allah kai kaɗai nake yi wa yabo. Lokaci ya zo mun yi maulidi na ma'aiki, shi yasa na faɗa mu da shi muke shanawa. Lokaci ya zo mun yi maulidi na ma'aiki, shi yasa na faɗa mu da shi muke walawa. Mun yi anko sannan kalar fa yayi haskawa, ga gari mun shiga ko ina muna zagawa. Wasu na doki wasu kwa mota yan baiwa, du muna yi ne dan mu burge da garkuwa. Ga kuɗi mun fuffutar muna ta kashe su, mun aje kan ranar da zo mu ƙara zuba su. Mun fito da su sun ma'ana bankin nasu, mun aje ne kafin watan yayo dawowa. Wata shigar sai da in kurin kawai dangina, ba ta faduwa kuma gashi ni tana ta tsimani. Ga guri yayi guri abun yana rudani, muna talale da zuwanka ne muna walawa. Lokaci ya zo mun yi maulidi na ma'aiki, shi yasa na faɗa mu da shi muke walawa. Ga mutane sun zarce du misali sannan, aljanu na gun har mala'iku na gunnan, annabawa ma sun fito suna murnan. Muna talale da zuwanka ne faɗa garkuwa. Me guri in ya zo a bashi shine zefi, ma'ana tseril kaunu wanda baya laifi. Duniyar Allah ya yi danka ne fa nazifi, sai kiyama mai son ka can yake walawa. Dukka mai kaunar da an yi mai alkawari, na gidan aljanna ala shira dan bashari. Kaunu dumun rike ɗaba sai bashari, dukka wani mai girma da shi yake raɗewa. Lokaci ya zo mun yi maulidi na ma'aiki, shi yasa na faɗa mu da shi muke walawa. Duniyar annabi ne lashirar ma haka ne, duniyar annabi ne lashirar ma haka ne. Ya abin alfarin ilahu jigon rabba, jiya na zo yau ma ka ƙara min dan rabba. Gashi na dawo ya shafi'una na tuba, dukkanin me nema gurin ka zai samu ne. Duniyar annabi ne rashirar maka ne, ya ma'aiki kai zan bi banda kai banda gwani. Ta kamata kai ya rasulu bani lamuni, ko da yaushe fa ƙaunar ka ne take rudani. Mai gida ka amince da ni nake naci ne. Kar ku manta ita duniya fa an yi dan sane, wanda ke ja kuma kan hakan wannan shege ne. Kar ku ce Adam ya riga shi ai matsala ne, Adamun ma an yi shi dan isar annabi ne. Duniyar annabi ne rashirar maka ne, shi fa haske ne tun azar na Allah mu hudu. Kun ji farkon farko na farkon mafaɗi, shi da Allah ku suna haɗe ku ji alhaji. Tuntunin dama shi yana gurin Allah ne. Lashira kuma an yi da dan masoya na sani, shi yake ba da a wata can wannan haƙun ne. Kun sani dama in yabansa alkhairi ne, sonsa ne zai sa har ka burge Allah haka ne. Duniyar annabi ne rashirar maka ne,
me gidan bayi ja mu je zuwa albashari kankane zan yi rawa na ƙara tsawo lamari na faɗe ka na ƙara rasulu sirrin sirri alhamdala zalika gwani fardin ne dana rasa ya zan yi ba dan kai ba ma'aiki dana rasa ya zan yi ba dan kai ba ma'aiki madafar bayi zuwan da kai alkairi ne abincin kafo na zuciya ta sirri ne buga wanda take hakan ka ko wani kauli ne da ba ni kwai na ta kama sunan ka ma'aiki dana rasa ya zan yi ba dan kai ba ma'aiki kusancin ka kawai nake ta nema ya manzo abincin kafo na zuciya ka da dan kwazo akan kai ne zana jure kowanne gumarzo na komai kuma sayi bulmakama ma'aiki kamin kyautar san ka wacce ban iya ɗauka ba mai gidan bayi ko fage na kyauta ka yi gaba ka cusan ƙaunar ka don kusancin ku da rabba ana kallo na ce da ni gane ma'aiki ma'aiki mai san ka ne kadai ke walawa matsera mai yayan zaruma da jimawa kiyama mai san ka ne kadai ke walawa ka yarda da ni ya rasulu mahamudu ma'aiki dana rasa ya zan yi ba dan kai ba ma'aiki ba dan kai ba babu inda ma je a kula mu muna laifi dan isar ka ta kyale mu mu ɗebo zunubai albarkacin ka a wanke mu idan ban ma bai tuka ba wazan wa ma'aiki sannan kun san bin sama fashi bin Allah ne ilahu da shi ba su rabuwa kuma hakkun ne tintinin dama ka suke masoya sirri ne wanda yake famar raba su shi ne dan baki dana rasa ya zan yi ba dan kai ba ma'aiki ya sayyadul wara ya mamu da annabi na ba dan da kai ba da kiyama ba za mu sha ba ya sayyadul wara ya mamu da annabi na ba dan da kai ba da kiyama ba za mu sha ba komi ilafiya ba ka rasulu tanadina minan da can uban alkasu mamallakina ka lilliban da bargon kaunar ka ya gwanina na daina maganin komai sai kai maulana kowa ya tashi kai zai ce ya abun fadata dan babu wata matsera bayan ka mun fahimta shine yasa na ce ni kai ɗaya zan ɗayan ta ɗakar ka bar ni dan na batula tanadina abadan da kai ba da kiyama ba za mu sha ba murin dinar ka ne da a kai na bawo komai dan na shagale da kai har ma zan faɗa da maimai komai kuke gani Allah ya riga da ya mai lalle akwai kusanci Allah da annabina shine farin cikin Allah zan faɗa na ƙara ne zamani uban bayi na faɗa a fira koma a ina ni kai zance abban zara bayan ka babu mebu annaba abin yabona abadan da kai ba da kiyama ba za mu sha ba ga inda muka yi roƙo take za a bamu kowa ya tashi bai wuce kunji yan uwanmu nan ne fa makurar mene ma ku kara jinmu dama fa na sane komai kunji ikiwana shine muna dukun kai ya fito ya ciccire mu sannan muna cikin kunci du ya ciccire mu komai ilafu ya bashi rasulu annabin ikwani du mu tafawa ubangida gwanina abadan da kai ba da kiyama ba za mu sha ba jiki ya amsa zuciya me yasa kike yin gargada kin sani bayan sa babu mai bani wallahi kin har kin tuna jiki ya amsa zuciya me yasa kike yin gargada kin sani bayan sa babu mai bani wallahi
zuciya ke ce ma ke wahaltar da ni dama ban farga ba sai ki sano nan kuma duki kara ki sano nan kuma duga ba to ki gane ina miki tankiya kar ki kara irin haka nan gaba to abin da ma aiki bai ciki kar ki bi shi asara ne kuma kyallen nan da yake gani duki basu kina ji yar uwa kama aikin Allah na sani shi kadai ne zai mana garkuwa ba kamar sa ku gane duniya lashira manzannan yan uwa taimakon me ke yi sai ya dilli kaunu baban na mu'azzama na sani duro ko in yo rabbi ne ke mun ba wani ba wanda ke yi wa dabba har mutum har da aljannu ba su farga ba za ya baka a yanzu an jima in ka dawo ba zai barka ba kun ji mai kyautar komai da komai ma'aiki karkan shi kima jiki ya amsa zuciya me yasa kike yin gargada kin sani bayan sa babu mai bano mai har kin tuna zana juya ne birkiya nan zana dawo kan ki ba zuciya dukkanin jagorancin gaɓoɓin jiki na gunki ba zuciya kwayo kika gyaru du jiki yayi kyawu amin na biya to ashe ke ce me kwanturar din jiki kuma sannan kadima in jiki ya gyaru da zuciya an gama ku sani ba bariya in ku har ba su gyaru ba sai ka yo bincike na karatun zuciya ita kadai ke rusawan bajet din mutum karma mai bariya sarkake kayan ka ka nemi Allah ya maka tsari daga na sama mai abin alkairi kun sani bai faɗa sai dai in a gani sai ya sakale na majingina dukkanin bayi mai zamani banda buri sai dai yin yaban mai gida na kai mun lamuni na tsare ban kai na sharushi na kowa manzan rahama jiki ya amsa zuciya me yasa kike yin gargada kin sani bayan sa babu mai bano mai har kin tuna ma'aiki neman kashi na sani a gabana ma'aiki neman kashi na sani a gabana da kai zan fara ilafiya Allah sarki da kai zan kare ilafu dan da hasadoki ina roko ne ka bani dan babban zaki na wake rasulallah shi gwani na maulana ka kare salati ga ya rasulu macecina ka sa alaye da dusa ban manzona da shefin ne yan gidansa ya'ya gunnana da sarkin shirafa uban baji kan maulana ma'aiki neman kashi na sani a gabana ina so na sako na fari shine tijjani da abdulkadir ina nufin shakilani da bar'ama uban gidan magausin zamani masoyin mabutu shi kai ni fadar maulana da baba na ara waje masoyin maulana sharuti daru na jarimi na ma'aikina ka kare mini shi ila fa Allah gatana kadan ne ba na fake da sarki maulana ma'aiki neman kashi na sani a gabana salama la sadiqul amin ya maulana salama la sahibul bira'i masoyina salama la sayyidul alan ya maulana da kai na fake ban ta yin wani ga masoyina abincin raina yaban kashi ne mai daɗi masoyin Allah kai ake samun buɗi gurin sana'a ko gurin karatu mai faɗi sahibi daji ka ja mu je mu ya gatana ma'aiki neman kashi na sani a gabana ma'aiki na rasul kai na sani a gabana gida makaranta da anguwa da gurin kwana gurin yawo na da kai na keshen shagalina da kai na fake ban ta yin wani ka masoyina Shakira shabege annabi rama da kai kake yin ceto Shakira shabege annabi rama da kai
cikin togarka, sanka baya tsufa ka ƙara ƙarin sanka. Na jazabce ko za a ce da ni na ya hauka, na sani wanda ya bi kaɗa a zahir bautu. Shakira sha bege annabin rama da kai kake yin ceto. Ne gida rama shugaba khalifa rabba, wanda ke ba wa mutum da aljanu zan yi gaba. Har la aljanu har mala'iku fa ku duba, du alittar Allah fushi yake musu ceto. Kaunar sala shira kayo dacewa, ran da kowa bashi da su like badawa. Za mu ɗeba a dashen wanda muka zubawa, wanda bai bi shi ba Allah shi ko za ya wahaltu. Shakira sha bege annabin rama da kai kake yin ceto. Rabbi ƙara salati gurin satin kafona, sai bi zikiri sai ya dalwara zaɓina. Alishi da sabbai a sa su dura bana dan salatin, ni kuma ka sa na ƙara karatu. Taha Musa na rasuli nan nake hutawa, karaban zallasan ka wanda ban waigawa. Sannan kuma annabi ka ƙara ƙaran baiwa, dan isar Fatima bintu ta kaya mai ceto.